danna subscribe da alamar ƙaraurawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Kada ku manta, tashar Ashanti TV Hausa taku ce. Bari mu leƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood domin jin wainar da ake toyawa. An daɗe ana yi ma masu yin fina-finan Kannywood kallo a matsayin mutanen da ke ɓata tarbiyyar al'ummar. Kazalika ana yi musu duba na mutanen da ke aikata masha'a kamar zinace-zinace da yin luwaɗi da sauransu. Sai dai sun sha musanta wannan zargin. A shekarun baya wani bidiyo da ya bayyana na wata tsohuwar 'yar fim inda wani ke lalata da ita ya jawo wa 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood matuƙar baƙin jini. Lamarin da ya sa gwamnatin Kano ta wancan lokaci ta haramta yin fim a jihar. Daga baya dai al'amurra sun daidaita, kuma ko da yake babu wata 'yar fim da ta fito fili ta ce wani furodusa ko kuma babba da ke cikin harkar ya taɓa neman yin lalata da ita. Rahotanni da dama na cewa hakan na faruwa. Kusan dukkan jaruman da BBC ta zanta da su sun musanta, sai dai rahotanni sun nuna cewa mata 'yan fim na jin tsoron fitowa fili su faɗi abin da ke cikinsu game da zargin yi musu lalata. Saboda a musulunce irin wannan zargi na buƙatar ƙwaƙƙwaran shaida kafin a amince da shi. Kamar yadda shafin BBC ta wallafa, wata fitacciyar jaruma ta taɓa shaida wa BBC cewa manyan masu ruwa da tsaki da dama sun nemi yin lalata da ita, amma ta ƙi yarda. Jarumar wacce bata so a ambaci sunanta ba ta shaida wa BBC cewa wallahi mutanen da nake gani da mutunci a harkar Kannywood ba su da yawa, domin kusan kowa ka ce kana son shiga fim ɗinsa sai ya nemi yin lalata da kai. Ta ƙara da cewa jarumi Ali Nuhu ne kawai bai taɓa nuna son yin lalata da ita ba. Ɗaya daga cikin jaruman mata, Hauwa Waraka, ta shaida wa BBC cewa ko da yake babu wani da ya taba buƙatar ta yi lalata da shi kafin ya saka ta a fim ɗinsa, ba za ta kawar da yiwuwar cewa hakan na faruwa ba. Ni ne babu wanda ya taba buƙatar na yi lalata da shi, kuma ban san wata da ta ce wani ya taba son yin lalata da ita ba. Sai dai ka san wannan harkar kowa da halinsa ya zo, babu wanda za ka bayar da shaida a kansa. Ta ƙara da cewar su matan da suke industry ɗin ai ba yara ba ne, ba yadda za a yi a ce za a kama su a neme su da ƙarfi, dole sai sun yadda. Don haka duk abin da kika ga an yi a harkar nan mutum shi ya so. Da alama wannan batu nata na da alamun gaskiya, saboda wani darakta ya shaida min cewa irin badakalar da ke faruwa a Kannywood ta sa na sake janye aikina daga cikinta. Sai dai da BBC ta tuntuɓi Ali Nuhu kan wannan batu, ya musanta faruwar hakan, yana mai cewa a duk shekarun da ya kwashe cikin harkokin fim ɗin Kannywood bai taɓa ganin wacce ta ce an yi lalata da ita ba. A cewar Ali Nuhu, ni gaskiya ban taɓa samun wacce ta ce an yi lalata da ita kafin a sa ta a fim ba, kuma ina ganin wannan zargi ba gaskiya ba ne, domin kuwa mu muna ƙoƙarin kare addini da al'adunmu ne. Kwamiti da ke sanya ido kan masu neman yin lalata da 'yan fim da ma kula da yadda muke harkokinmu. Shi ma fitaccen
Fitaccen daraktan fina-finai na Kannywood Malam Aminu Saira ya shaida wa BBC a kwanakin baya cewa bai taɓa neman yin lalata da mace kafin ya sanya ta a cikin fim ɗinsa ba a cewarsa. Wannan batu ba gaskiya ba ne. Hasali ma wannan ne karo na farko da aka yi min irin wannan tambayar, kuma ina gani da a ce ana samun irin wannan lalata da 'yan matan fim da suka gabata sun yi korafi. Kar ka manta wasu 'yan fim mata sun yi aure, da a ce haka batun yake da idan wasu sun yi shiru wasu sai sun yi magana. Da alama dai zarge-zargen yin lalata da kuma ɓata tarbiyya za su ci gaba da mamaye harkokin fina-finai ba kawai na Kannywood ba, har da na Nollywood da Bollywood da sauran, saboda yadda waɗannan ɓangarori suka zama tamkar hatsin bara. Domin samun cikakkun waɗannan bayanai, za ku iya duba shafin BBC Hausa. Kada ku manta da yin subscribe domin samun sababbin labarai da ɗumi-ɗuminsu. Sai mun sake haɗuwa.